Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda muka saba gabatar da wasu muhimman fassarori a wannan channel mai albarka, yau ina ɗauke da fassara akan mafarkin wuka, wanda yan uwa da dama sun sha yin tambaya a kansa. Kamar yadda muka saba gabatarwa cewa mukan yi fassara ko mukan yi bayani a bidiyo kamar haka akan wasu muhimman mafarki wadda wasu kan yi tambaya su san fassararsa. Wani lokaci idan mutum ya kwanta yakan yi mafarki da wuka, ko kuma yana rike da wuka, ko kuma yakan kai hari da wuka, ko kuma ya ga yayi mafarki ana bin sa da wuka. Wannan duka suna ne tare ne da nasara ko kuma rashin nasara dangane da wasu al'amura na rayuwar mai mafarki, wanda a cikin wannan bidiyo zan yi bayani sa insha Allahu rabbi. Amma kamun mu kai ga yin bayani akan wannan fassara na mafarki, muna roƙon ku da ku subscribe channel, ku yi like bidiyo, ku share bidiyo. Ta nan ne za mu samu ƙarfin gwiwan yadda za mu ci gaba da gabatar da al'amuran mu na fassarar mafarki, domin ta nan ne za mu gane cewa kuna ƙaruwa ko kuna ilmantuwa da wannan bayanai da muke yi, don mu warwarewa juna abubuwa da suke damun mu musamman a bacci. Domin shi mafarki wata hanya ne wanda mutum ake nuna masa alamomi na faruwar wasu al'amura wanda za su faru da shi a wannan lokaci, ko kuma a nan gaba, ko kuma a bayan wani shekaru, ko kuma bayan wasu watanni, ko kuma wasu al'amura da ya sa a gaba za a nuna masa alamar yadda zai iya fahimta. Mafarki da wuka zan yi bayanin sa a yanzu. Mafarki ne wanda idan mutum ya yi sa zai iya ganin alamominsa a takaice kamar haka. Misali, idan kana so ka cimma wasu al'amura na nasara ko kuma wani abu da ka sa a gaba, mafarki da wuka zai iya nuna maka alamar sa a bisa yanayin kaifin wukan, ko kuma yanayin kaifin wukan shine zai bayyana alamar nasara ko kuma rashin nasara da za ka samu akan wannan al'amari. Idan mutum ya yi mafarki yana rike da wuka, wannan yana nuni ne da wannan mutumin zai samu arziki, zai samu wadata mai karfi, karfa kuma wanda zai dogara da shi. Idan mutum ya yi mafarki yana bin wani bawan Allah da wuka, wannan mafarki nashi yana nuni da cewa akwai wani wanda yake kulla masa makirci na kusa da shi. Wannan zai nuna masa cewa akwai, kamar yadda na faɗa, akwai wani wanda yake da mugun nufi a kansa kusa da shi, na kudu da kudu da shi haka. To idan ya mafarki yana yin hari da wannan wuka, to wannan bayanin kenan shi yake nuni da cewa wani na kulla masa makirci na kusa da shi. Idan mutum ya yi mafarki da wuka wanda ake amfani da shi akan teburi, akwai wuka guda biyu. Akwai wuka wanda ake yankan al'amura da shi na yau da kullum, nama da sauran wasu abubuwa haka. Akwai wuka kuma wanda ake amfani da shi akan tebur. Wasu sun fahimci bayanin ɗin. Wannan wuka, idan mutum ya mafarki da wannan wuka, yana nuni da cewa shi mai mafarki ya kasance mai sanyi ko kuma mara kuzari a cikin al'amuran rayuwarsa. Idan mutum ya yi mafarki da wuka sa'annan kuma yana fuskantar shari'a a kotu, bana wanda yake shari'a a kotu ya mafarki yana rike da wuka, wannan fassaran yana nuni da cewa, wannan mafarkin yana nuni da cewa zai samu shaidu ka kwara akan wannan shari'a da yake yi, kuma zai yi nasara akan shari'ar idan wukan ya kasance mai kaifi. Idan wukan ya kasance mara kaifi, zai gabatar da shaidu mara inganci kuma wanda ba zai yi nasara akan nan. Idan mutum ya yi mafarki yana rike da wuka kuma ya ga yana haɗe wannan wuka ɗin, wanda mafarki yana nuni da cewa wannan mutumin idan ya kasance babba ne, zai cinye gadon da 'ya'yansa za su amfana da shi, bara zai hana 'ya'yansa yin gadon dukiyarsa. Wannan shine takaitaccen bayani akan mafarkin wuka. Akwai bayanai muhimmai da dama akan mafarki na wuka wanda akan Facebook da WhatsApp muka yi bayani akan su a page ɗinmu da kuma group ɗinmu. Kamar a Facebook muna da group na fassarar mafarki 50, muka yi bayani akan fassarar mafarki akan wuka, wanda mutum zai iya garzayawa ya je ya sacin group ɗinmu, page ɗinmu na fassarar mafarki 50. za ka samu bayani
dalla-dalla wanda muka rubuta muka adana su akan mafarki na wuka. A can za ka sami bayani, sa'annan kuma za ka iya yin tambaya ko a nan a comment box, ko kuma a can za ka iya yin tambaya a message, duk abin da ya kamata, domin mafarki da wuka ko kuma mafarki karan kansa yakan bambanta da yanayin mutum da kuma yanayin al'amura da mutum ya sa a gaba. Sa'annan kowa kuma da yadda mafarkin zai iya zuwa masa, haka kuma bayanin zai iya bambanta da kuma yadda shi ya ga wukan ko kuma ya riƙe wukan ko kuma wani al'amari da ya faru tsakaninsa da wannan wuka ɗin. Idan mace mai ciki ta mafarki tana riƙe da wuka, wannan yana nuni da cewa za ta aihu da namiji. Idan kuma ta mafarki tana yanka abu da wannan wukan, za ta haifi ya mace, idan ta kasance tana da ciki kenan. Wannan shine takaitaccen bayani da zan yi akan mafarki na wuka. Bayanai suna da yawa akan mafarki na wuka, amma kasancewar lokaci da kuma wasu ba su da lokacin da za su tsaya kamar haka suna saurara. Amma kuma idan mutum zai iya karantawa kamar da na faɗa a baya, zai iya komawa kan Facebook ya je karatu, wanda kuma akan blog mu na intanet Darul Islamiyya mutum zai iya zuwa can ma akan website ya bibiye al'amuranmu na mafarkai da sauran abubuwa wanda muke fasting game da mafarki da ilimomi masu yawa wanda mutum zai karu da shi game da al'amari na mafarki. Kasancewa wasu suna ta mafarki, wasu kuma sun gaskata mafarki. Mutum idan ya yi mafarki cewa bai taɓa ganin mafarkin ya faru ba, yana ganin abin kamar wasa ne, ko kuma yana ganin abin ba gaskiya ba ne. So idan kana ganin mafarki ba zai faru ba ko kuma ba gaskiya bane, idan kai mafarki ka kula da al'amuran rayuwarka. Dan baka sani ba ka yi tambaya akan waɗanda suka san fassarar mafarki, suka maka fassara mai muhimmanci, za ka tarar hakan na faruwa, musamman idan ka mafarki a lokacin da mafarkin zai iya zama gaskiya ko ba zai iya zama gaskiya ba. Don akwai lokacin da idan kai wannan mafarki ɗin ba zai iya zama gaskiya ba, kasancewar wannan lokaci da kai ba lokaci ne wanda za a iya yin fassara mai inganci a kansa ba. Mun gode. Kamar yadda na faɗa muku, ku subscribe channel, ku like bidiyo, hakan zai taimaka mana sosai da ƙarfin gwiwa inda za mu ci gaba da kawo muku sauran ilimomi wanda za su amfana da mu.